Mata iyayen al'umma. Sai dai a yawan lokuta matan sukan rasa samun goyon baya domin cimma wani buri da suke fatan samu a rayuwa. Mutane da yawa na ganin cewa bai kamata 'ya mace ta yi gwagwarmaya a rayuwarta ba, sun fi gane kullum ta zauna a gida tana dafa abinci. Duk da cewa wasu na ganin raunin da take da shi shine zai taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar rayuwarta a lokacin da ta ce za ta fito a dama da ita. Sai dai kuma matan da suka samu dama da goyon baya a rayuwarsu sun bar tarihi mai tarin yawa wanda ba za a taɓa mantawa da su ba a duniya. Ƙarancin ilimi ya sa wasu na ganin cewa mace ba ta da wata rawa da za ta taka a wajen shugabanci ko kuma kasuwanci. Kazalika wasu al'ummar abin kunya ne a al'adarsu 'ya mace ta yi gwagwarmaya. Bugu da ƙari wasu mutanen na yi wa addini gurguwar fahimta wajen hana mata su fito a dama da su. Oprah Winfrey fitacciyar 'yar jarida ce 'yar kasuwa kuma marubuciya a ƙasar Amurka. Ta kasance ɗaya daga cikin mata mafi arziki a duniya wadda ta zama abin alfahari sanadiyyar goyon baya da gwagwarmayar da ta yi a rayuwarta. Fatima Alfihiri ita ce mace ta farko da ta kafa jami'ar farko a duniya wato Jami'ar Al-Qarawiyyin da ke ƙasar Morocco tun a ƙarni na 9. Ellen Johnson tsohuwar shugabar ƙasar Liberia kuma ita ce mace ta farko da ta zama shugabar ƙasa a nahiyar Afirka. Waɗannan kaɗan ne daga cikin misalan matan da suka samu dama sannan suka yi gwagwarmaya inda suka bar kyawawan tarihi a duniya. Ko a nan arewacin Najeriya mata da yawa sun zama abin kwatance kamar irin su Hajiya Gambo Sawaba da ta kasance mashahuriyar 'yar gwagwarmayar siyasa wadda ta yi aiki tuƙuru wajen kare haƙƙin mata da talakawa tun kafin samun 'yancin kai. Ita ma Amina J. Muhammad 'yar arewa ce wacce ta riƙe muƙamin sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Balaraba Ramat Yakubu ta kasance marubuciya ta farko a arewacin Najeriya wadda ta fara wallafa littattafan soyayya da harshen Hausa. Kuma duk wannan ya samu ne sanadiyyar goyon baya da dama da suka samu daga mazajen da suke tare da su. Sai dai kuma addinin Musulunci ya girmama mace sannan ya mutunta ta. Wannan shine dalilin da yasa ya killace ta daga duk wani yunƙuri da zai zubar mata da ƙima da kuma mutuncinta.